Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Tunda na tashi da safe na tar da wani yana zance na a bidiyo, to ni ba su aka bacci. Rakiya bata san ba Hausa, ba zabar mace bata san ba Hausa. In kun duba program din Faransa ne ma take, saboda in ta yi zabarmanci ba za ku gane ba. Yanda ta kware da zabarmanci ma Faransan ma na san bata kware da shi haka ba. Kenan zabarmanci a cikin shi ta taso. Wayyo Allah, mutane ba ku san ba Nijar, labarin ta kuke ji. To ba zabar mai da dan shi kuka. Wallahi in dai ka sa dan shi kuka kai ma sai kai. Billahi lazi mu neman kudin mu da muke, duniyar mu da muke nema, saboda diyan mu muke nema, kuma saboda yan uwan mu ba mu mai da abin duniya komi ba. Ƙarya film din ma ƙarya ce. Riga arowa kuke, mota arowa kuke, gidan da za ku shiga ku film ma arowa kuke. To menene za ku ga ma mutane? Menene za ku gaya ma mutane? Ku yan koran Hamisu Bureka da an yi zancen ko da an yi zancen mutanen ku za ku rika zagin mutane a comment section. In kuma wani abu ya zo ku dare ku da bakku da haɗin kai ma. Ai shi ne ku da bakku da haɗin kai ma. Tunda yanzu haka akan wani wanda baka sani ba za ka iya bada 100 baka ce a maka maganin shi. Mu ko mutum baka taba ganin shi ba, bai taba ganin ka ba, in dan Niger da shi kana iya mai maganin duk abin da ya same shi. Me za ku haɗi mana? Wallahi da kuke zagin mu muna kyale ku zagi yan kasan mu, kuma yan kasan mu walakanci da muke kyale ku, wallahi iyayen mu ne suke hana mu. Tunda mu muna jin magana uwayen mu, ba kamar ku bane ku huto ku zagi malamai, ku zagi mutanen kirki, ku zagi yan siyasa ku manya. Wallahi Rakiya kukan nan da ta yi, wallahi bai bata kuka a banza. Billahi lazi wallahi ko dan uban waye ta mai kuka, wallahi shi ma sai yayi kuka. Na rantsi da girman ubangiji, wallahi sai yayi kuka. Ina son wannan sakon na ya kai ga mutanen Hamisu Bureka. Kar ku jan munyo mai abin da ba zai iya ba. Tunda Rakiya ita ta gwada mai malaman ma da duniya ta san shi. Na faɗi, na ce Rakiya ita ta kai shi gurin malaman da aka mai roƙon Allah da ya ɗaukaka duniya ta san shi. Idan in gaya muku, haku yi rika wani zance yan Nijar kaza. Yanzu a yaudarin mace kace kai baka ji ba ciwo. Ai ni da na ji haushi naga ta hi karhin abin ne. Allah na tuba kai abban. Me akai wani hatta zo tana kuka saboda shi. Allah wallahi ni in ne kuka saboda mutum, na rantsi da Allah uwar shi ma sai ta yi kuka. Billahi lazi wallahi uwar shi ma sai ta yi kuka, duniya ma sai ta mishi kuka. Billahi lazi kai da Allah ku tambayi su waye zabarmawa. Mulkin Nijar din ma namu ne. Billahi lazi mulkin Nijar ma na zabarmawa ne. Duk wani babban dan siyasa wanda yake a gaban gwamnati duk inda yake ba zabarmi ne. Wannan kukan da tai ku daina dariya, wallahi wannan kukan da tai, billahi lazi wannan kukan da tai ba alheri bane. Ku haɗa abin da kuka ga dama, muna shuraren ku.